Mr. E on the back. This is Isah. Bana wasa, ban san tsoro ba. Bana wasa, ban san tsoro ba. Kai kuma ta bana wasa, kai kuma ta ban san tsoro ba. Kai kuma ta bana wasa, kai kuma ta ban san tsoro ba. Bana wasa, ban san tsoro ba. Bana wasa, ban san tsoro ba. Ile Aisuwa ka yaran kirki, yaran kirki. Mai hawa bit normal bana yin haki, bana yin haki. In na fara ku ce mini sarki, ku ce mini sarki. Ko ina masoya sai maki, suna ban maki. Allah ne yake mini bar mamaki, ku bar mamaki. Mr. E Godiya gun masoya a gare ni kwanno na gauna. Daga yau ake taka gobe, na kwarai ake so a zabe. Kai kuma ta bana wasa, kai kuma ta ban san tsoro ba. Kai kuma ta bana wasa, kai kuma ta ban san tsoro ba. Bana wasa, ban san tsoro ba. Bana wasa, ban san tsoro ba. Sai da kuwa za a yi dara, ina fito bana jira. Ina da kuɗi bana bara, gun haters na gagara. If you hate me gafara, a gun lobas ban yaudara. Yan mata ku yi hattara, dan gayu ba sa jira. Aisuwa bana yaudara, sun san kuma na gagara. Na gagara, sun san ni din ai na gagara. Kai kuma ta bana wasa, kai kuma ta ban san tsoro ba. Kai kuma ta bana wasa, kai kuma ta ban san tsoro ba. Bana wasa, ban san tsoro ba. Bana wasa, ban san tsoro ba. Yau babbar rana ce, mai bin iyaye ya dace. Waka ai baiwa ce, mai nema sai yana ce. Kutuna in kun mance, da lokaci ake yin zance, ake yin zance.